Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraronmu da kallonmu a daidai wannan lokaci, ina ma kowa fatan alheri. Kamar yadda muka saba yau ma ga mu tafe da karatun malam. Na fatar kowa zai kallo lafiya kuma za ku saurara lafiya. Akarmakallahu bismillah. wanda ya ce ya halatta mutum ya auri kanwar matar babansa kwarai kanwar matar babansa ba to me hada shi da ita ba kanwar babanka ba ba kanwar babanka ba babanka ne ya auro mace tana da kanwa sai ka to ko ita ma ka aura sai me tunda ba babanka wani ya haife ta bazawara ce da yarta suke zawarci sai kai babanka ya ga uwar kai kaga yar ko shi ya ga yar kai kaga uwar malamai suka ce ba matsala sai ce kai yaya mai ake ciki ya ce baba wacce za ka ɗauka ya ce abinda za a yi yanzu kai ka ɗauki uwar mai ɗauki yar ka ce a haba baba kai za ka ɗauki uwar ni ɗauki yar yace baka gane ba idan ka ɗauki uwar duk sanda na zo gidanka sai na faɗi na yi gaisuwa kaga ya maka logic yace kuma haka ne fa yawa ni kuma na ɗauki yar kai ma duk sanda ka zo gidana sai ka faɗi ka yi gaisuwa dan matata babarka ce ko kai kuma matarka surukata ce kuma baban matata haka dole in na zo kai ka faɗi ka gaishe ni in faɗin gaishe da matakka ba matsala ko a shari'ar musulunci ba haramun bane yin wannan auren in za ka iya kai malam wanda ya rantsuwa sai ka fara ta kama shi zai iya duba wasu gidaje na makotansa wanda ba su kai 10 ba ya ba su abincin da za su dafa ya kuma bawa wasu har su kai 10 dama abin da aka ce ka ciyar da miskini 10 ko ka ɗinka musu tufafi su 10 ko ka yanta baiwa in babu kai azumin kwana 3 haka yace kwana 3 ya shiru bai ce a haɗa bai ce a rabu ba fa kafaratuhu it'amu 10 masakina min awsati ma tud'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba wa man lam yajid fa siyamu 3 ayyam kawai so kaga ashe in ka samu 7 a ungoku ka ba 7 sai ka tafi wani gurin ka ba 3 in ka samu 5 a ungoku sai ka je wani gurin ka ba 5 ba sharadi ne sai 10 sun zama a guri ɗaya ba bayan rasuwar mijinta kuma hukuncin macen da take ta kaba take amfani da social network tana hira da kawaye yan uwa da abokai a WhatsApp, Facebook da sauransu. To yanzu wacce mijinta ya mutu dan Allah in dai hata da mu da mijin nan ina maganan wani social media ke da kike ta kaba abokin zamanki abokin sirrinki abokin rayuwarki masoyinki ya mutu amma ki kasa jimamin wata 4 da kwana 10 kasa yanzu mata fa rage ta kaba ma suke yanzu wannan wata ta kira ni akara makalla mijina ya mutu na kwana 40 nace to ai saura kwana 90 ba wani abu da za na ce babu wata 4 da kwana 10 wai yayi yawa kwana 120 ne ko da 30 kwana 130 yayi yawa ba za a iya maka takaba ai haƙuri ai ta tasbihi ai ta tahmidi ai ta kabbara ai ta jimamin ka oh Allah sarki Allahu akbar inna lillahi Allah sarki a ce kai ai ka ga mace irin wannan kai kaka aure ta kai ma matar da mijinta zai mutu ta kasa masa jimamin wata 4 da kwana 10 wallahi kaka aure ta da wanda ba mata arziki bace ai wata ma fa sai an yi ta hada ta da magiya kafin ta yi aure tana jimamin ka wata 4 da kwana 10 ma ya wuce tana shauƙin mijinta da ya mutu a kowace Muawiya ya tura mata ya ce yana son zai aure ta ba ta ce ba zan yi aure ba ce saboda mai ta ce saboda har tunanin mijina nake kuma kan aure ka in zo kuma kaga ina tunanin mijina so bai fita daga raina ba har yanzu malam wannan ka same ta sai ka aure ta
saboda tana da riƙe miji. Amma matar da dama watakila ma da ita aka kashe ka, ko ta yi farin ciki da mutuwarka, ko ka mutu wata hudu da kwana 10 ma ya gagare ta jira, tana ta sauri, malam ina da aiki, ina da jarabawa, kuma muna da kaza, kuma ga mijina ya mutu, yanzu ya za in ce wata hudu da kwana 10 ba wani sauki na ce babu, to zan iya fita, ki fita ki je ina? Fita sai ta larura. Kaga yanzu to ka mutu ana social media ana ta hira ana cashe, wataƙila ma wani ya ce yana son ta amsa masa. In fa an cire Allah mun shiga uku. Kawai aure zai koma kamar wani business ne, kamar wata haɗuwa ce ta kasuwanci wa sai wanda ya ci riba a ƙarshe. Da haka ki yi haƙuri hajiya, ki fuskanci Allah, ki fuskanci lahira, ki fuskanci mijinki. In ba wani application ne na Qur'ani ko na wa'azi da zai ƙara miki tsoron Allah, ya ƙara miki makiwa mijinki addu'a. Wata mata a Gombe a wannan azumin sai da ne mata addu'a babu iyaka a wajen tafsiri. Mijinta ya rasu, tana da gida, ta ce ta yi waƙafin gidan ta bar shi fi sabilillah, Allah ya sa wa mijin nata a gidan aljanna. Gida fa sukutum. Ta zo ta samu kwamitinmu na da'awa, ta ce gidan komai akwai. Ta ce mijina ne ya rasu, wannan gidan nawa ne, ni nawa ne, mallaki na ne. Kafin ma a kai ga wani maganar gado, ta ce wannan gidan na ba da shi fi sabilillahi, a zo a saka sababbin musulunta su dinga zama a ciki, nawa mijina, mijinta fa, nawa mijina sadaka jariya. To akwai mata waɗanda sun san ƙima aure da kuma zafin rabuwa da miji, amma su da mijin bai dame su ba. Ana auren ma dama wata ma shashancin da take ta yi, Allah take ma mijin kamar ya takura ta ne. To jama'a, duka a nan muka kawo ƙarshen wannan karatun na yau da malam ke gabatarwa. Sai ku tare mu a lokaci na gaba domin kawo maku ci gaban darasin nan da malam ya gabatar a yau. Idan ka ji daɗin wannan darasin da malam ya gabatar, ka danna mana alamar like. Idan wannan shine zuwanka na farko a YouTube channel namu, ka danna mana subscribe. Sana ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai ci gaban wannan karatun da malam ya gabatar.